MULEKA INDIA. Wato ainihin ku subribe da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin karrarwa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin da wannan sabuwar dauka. Kapce. Kawo kofi biyu da kayan tabawa. Ka sigi jikin ka fa. Na ga yau ba ranar Lahadi ba. Me yasa baki je makaranta ba yarinya? Mun haɗu ne domin mu yi wata muhimmiyar magana baba. Oh, dangane da jarabawa? A kan rayuwa ne. Rayuwa? Maganar gaskiya muna son juna ne, kuma fatanmu shi ne mu ga mun yi aure. Aure? Wato yaro, sunanka Gagan ne ba? Eh, labai. Ko zan iya sanin aikin mahaifinka? Ba masana'ance ne. Wace masana'anta kenan? Shugaban gabayyar masana'antun Chakravarti. Wanne? Me zama yana cin baji a gefen hanya? Masu dukan ɗalibai da tantirai da sanduna a gefen titi? Na samu labarin haffaɗuwa suke a titi bugaggu. Su ne waɗannan? Su ne labai. Masu irin waɗannan ɗabi'u da kwai sunayen da ake kiransu. Watsatsu, marasa kima, da sauransu, da dai sauransu, da sauransu. Haka ne? Yalla bai mai yiwa. Arziki ba wai yana nufin ka zama mai kuɗi ba ne. Ka zama mai ƙwaƙwalwa shi ne. Baba. Aure fa yarinya, aure fa jika ambata. Mota ƙira Bentley ba ma yadda, ma je ta a cikin caɓi ba. Ki bari mu gama nazari, minti biyu kawai. Za mu dawo kanki. Ita mahaifiyarka me aikinta? Ba ta nan. Bata duniyar ko bata gidanku? Yalla bai, babana zai zo ku yi magana. Maganar banza maganar wofi. Irin wannan mutumin ba zan bashi lokaci na ba. Jiya akwai babban mutumin da ya zo ya nemi cewar yana so ƴata ta zama surka a gidansa, wai ko dan kimar gidanshi za ta haɓaka. In na duba tarbiyyar da aka yi min haɗi da ƙwarin gwiwar da aka bani, na kan ji tamkar farin ciki zai kashe ni. Amma yanzu kin ja min kima ta izuwa kan titi banza. Baba dan Allah ka saurare ni, baba dan Allah. Bana son wani munafunci. Baba saje da zaki min. Na yadda da ke. Duk lokacin da kika ce min zaki je ziyara, bana tunanin wajen ƙawa zaki, wajen aboki ne, wajen amini ne, ko wajen saurayi, ko wajen watsatse irin wannan, ashe haka kike? Kullun sai na gani a jarida. Yarinya ta ce za ta je biki, ta bi saurayi, sun je sun sheke aya, ta samu juna biyu, ta je ta zubar. To wallahi irin waɗannan ma a wajena sun fi shi har yanzu. Ka zagi babana na yi shuru, ka zagi rayuwarmu na yi shuru, ka zagi mahaifiyata ban ce komai ba. ‘Yarka tana waliya amma kai banza, za ka tuhume ta da zama balaza. Wai baba, gaga! Dan Allah! Ba nan shi ba, ba zan kasance a duniyar nan ba. Dan Allah ka tafi. Kada mu sake haɗu ana ga yau. Ka je dan Allah! In baki shiru ba zan kashe shi. Me amfanin wannan? Dole ‘yarka sai ta rayu ne yadda kake so? In ta so ni kuma ta yi laifi haka ne? Shikenan, ka yi duk yadda ka so. Amma idan haka suke ta shiga ƙunci ko hawayenta ya kwaranya, sai na kashe ka. Duk inda ka shiga sai na neme ka, na kashe ka. Kun ji daɗin wannan ɗauka? Kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, haka zalika ku sambaɗa mana like, ku rubuta mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan. MULEKA INDIA.